wata sabuwa wani ɗan uwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi ma 'yan ƙasar Nijar zazzafan martani a kan irin abubuwan da suke yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, inda kowa ya san da dama cewar 'yan ƙasar Nijar ba sa goyon bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, amma kuma suna goyon bayan shugaban ƙasarsu General Chani, inda wannan ɗan uwan shugaban ƙasar Najeriya ya nuna cewar lalle wannan abun ba zai saɓu ba bindiga a ruwa, inda ya ce lalle shi shugaban ƙasar Najeriya talakawa su ne suka zaɓe shi saboda sun ga ya cancanta, kuma lalle suna mai kyakkyawan zato lalle zai musu adalci. Dalilin da ya sa suka fito suka zaɓe shi kenan, inda ya ce shi ko shugaban ƙasar Nijar ya yi amfani da ƙarfin bindiga ne ya ƙwaci mulki, inda ya ce kwata-kwata a tsarin doka lalle shugaban ƙasar Nijar ɗan ta'adda ne. To don haka ya ce ba gudu ba ja da baya, daga yau duk wanda ya fito ya ƙara zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu to lalle zai fito ya ba shi kariya, inda ya ce duk wanda ke gani kuma ya shirya faɗa to lalle ya fito su gwabza, kamar yadda shi wannan ɗan Najeriya ya yi bayani. Abinda zai baka haushi shine su dai wayannan shugabanni da shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, duk irin wannan cece-kuce da ake yi a kansu lalle babu wanda zai fito ya shiga cikin wannan maganar da talakawa. Wannan ya kasance mai da martani tsakanin talaka da talaka ne, shi ma lokacin da ya fito ya mai da martani ga shugaban ƙasar Nijar, ko kuma shi shugaban ƙasar Nijar ya fito ya mai da martani ga shugaban ƙasar Najeriya, to su talaka su kuma sai ka ga su shiga cikin wannan al'amari, wanda ko da wani lokaci kamar yadda shi wannan bawan Allah ya fito ya kafa da hujja cewar lalle wannan an zaɓe shi ne, wancan kuma ba zaɓe shi ne ba, to ko da wani lokaci da dai wanda aka zaɓa a mulki da kuma wanda ba zaɓe shi akan mulki ba, kowane da dai ya hau kan mulki abin da ake bukata shine kwaya ɗaya, shine adalci. In dai ana yin adalci to magana ya riga ya ƙare. Ko da an zaɓe ka lalle idan baka yi ma talakawa adalci ba to talakawa ba za su taɓa son ka ba, sai dai yake dama duk abin da za a yi a duniya dama za a ga mutane kansu ba zai taɓa haɗuwa guri guda ba, dole sai ka samu wasu sun fito suna adawa da kai. Tunda yanzu a wannan mulki na Bola Ahmad Tinubu da muke ciki akwai wanda sun san cewar inda Tinubu zai fito sau 10 a ƙasar nan yana neman takara za su fito sau 10 su zaɓe shi, kuma ko da wani tsaye da a ƙasar nan lalle ya ɗaga hannunsa za su zaɓe shi, saboda lalle su sun ji daɗin wannan mulkin 100%, kuma yankin da suke lalle suna cikin alkhairi ba sa tare da wata matsala. To akwai kuma wanda za ka ga lalle ko wannan zaɓen da aka yi sau ɗaya aka zaɓe shi, wasu suna nan yanzu sun ƙaƙara su ga cewa lalle ya gama wannan shekara 4 kuma ba sa buƙatar ya maimaita. To ita dama dai haka rayuwa take kasancewa, duk inda aka ce yanzu kai kana ganin kana cikin tsanani to za ka ga wani guri shi yana cikin jin daɗi ne, wani a wannan ƙasa. Kowa dai ya san yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya babban matsalar da ake kuka da shi shine wannan matsala na rashin tsaro, inda ko da lokaci 'yan bindigan nan suke kai hare-hare suna kawo mutane suna kashewa, kuma shine babban matsalar mu a arewacin Najeriya. Amma yau ka kaddara da ce tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya hau wannan mulki, wannan matsala da muke fama da ita na farko gaba ɗaya ce an waye gari babu ita, sannan matasanmu musamman wanda suke shaye-shaye ko kuma wanda suke faɗan daba a ce lalle an samar musu da sana'a. To ni na tabbatar da irin wannan abu biyu kawai aka ce yanzu an same shi a arewacin Najeriya ya zauna, to ni na tabbatar 'yan Najeriya 100% za a ga sun fito lalle sun goyi bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Duk da haka lalle mun san akwai masu goyon bayansa, to amma kuma akwai jama'a da dama wanda ma suka fito suka bidiyo, wanda kuma za a ga 'yan ƙasar tamu ne Najeriya wanda suka fito suka nuna cewa lalle idan ma ka fito ka nuna cewa lalle kana goyon bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu to lalle sai sun maka wulakanci, idan ma a unguwarsu kake lalle sai sun maka dukan ɗaya, abinda wasu suka fito suka bayyana kenan. Duk da kuma irin waɗannan kalamai da dama idan mutum ya zo ya yi su a kafafen sada zumunta to wani lokaci zai isa jami'an tsaro lalle su kama shi, tunda ana son lalle idan ba ka son shugaba to ka bar abin a cikin zuciyarka ne, kar ka sake ka ce za ka fito fili ga bayyana, domin wannan fitowa ka bayyana lalle zai iya jefa ka cikin matsala. Domin da dama a baya mun ga wasu lalle ya jefa su cikin matsala, tunda sun fito sun faɗi ra'ayinsu suka nuna cewa lalle ba sa tare da shugaban ƙasa ko kuma gwamna ko kuma wani ɗan majalisa, ƙarshe sandiyar haka lalle an kama su, wanda kuma wasu da dama an kai su gidajen yari an tsare su wani shekara ɗaya, wasu kuma 'yan watanni an sake su. To kaga gudun haka kai ma duk shugaban da kaga baka son sa to ka shiru da bakinka kawai shine fi, ba wai sai ka fito ka nuna mutuna cewa lalle baka son sa ba, kuma lokacin zabe ba wai sai ka nuna cewa lalle wanda zai zabe shi zaka ci mutuncin sa ba. A'a, a doka kana da dama kai ra'ayinka, ni ma ina da dama ai ra'ayina.
dan Allah dan annabi idan yau ne farkon zuwa kuma tashar tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar karrawa ka sha din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ka cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Abun nan na mutanen nan yana bani mamaki, suna ƙaunar wannan da ya sa bakin bindiga ya ƙwaci mulki, amma ba sa so mu ƙaunaci wannan wanda aka zaɓe shi da hannu ya zama sashishin shugaba. Wannan abin naku kwata-kwata babu adalci a ciki. Idan har wannan wanda ya ƙwaci mulki da ƙarfin tuwo, wanda ya ƙwata da hanyar zalunci, wanda ya ƙwata ta hanyar cin amana, wanda ya ƙwata ta hanyar zamba da cin aminci, kuna ƙaunar shi kuna san shi kuma za ku ce Allah ne ya kawo shi, to ina ga wannan wanda aka zaɓa a sahiyance a dokance yadda addini ya ce, domin addini ya ce duk mai buƙatar mulki ya fito ya nemi goyon bayan jama'a a zaɓe shi ba ya amsa da ƙarfin tuwo ba. Wannan shine abin da addini ya ce. A addinance wannan shine halittaccen shugaba, a addinance wannan haramtaccen shugaba ne, amma kuna da hurumin da za ku so naku ku kushe namu, mu ba mu da hurumin da za mu so namu mu kushe naku. To wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Muddin wani ya taɓa mana shugaban za mu kafa shugabanku, wani ya zagan mana shugaba za mu zagi shugabanku, domin shugaba bai fi shugaba ba. Shugaban da aka zaɓa yana gaba da shugaban da ya kwace mulki ta ƙarfin tuwo. Wannan abin da muka shirya wa kanmu kenan. Duk wanda ya shirya ya fito a buga, babu wanda za mu ƙara ɗaga ƙafa ya kafa manyanmu yana zagin su, yana cin mutuncinsu, yana wulaƙanta su. Shugaba bai fi shugaba ba, malami bai fi malami ba, uwa bai fi uba ba, shugaba bai fi shugaba ba. Duk wanda ya labari mai daɗi, labari mai daɗin ji jama'a. Al'umma daga jihar Zamfara sun fara ɗaukar mataki. 'Yan bindiga sun shigo wani gari da ake cewa 'yar tasha, kusan babur 50 kimanin su 100 da wani abu, a inda 'yan gari suka fito aka fafata da su kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan. Sun ragargaje su, sun ci kutumar ubansu, sun kora su, sun hana su shigar musu gari, ko mutum ɗaya ba su ɗauka ba. Na rantse da girma, bari dai ku ji yadda aka fafata, ku kalli bidiyon. Uban ku ya ci uwa tai! Uban ku ya ci uwa tai! Gaba ɗin kwata-kwata ko abu shi tsoro ga gani kai. Uban ku ya ci uwa tai! Suna gudu, suna gudu! Wani ya gudu suka ne! Kai ya sa gudu suka kama ga hannu! A kama ga hannu, a kama ga suka! Siki. Kuma hawan santan nan. Yawa shi su da can. Idan ba sun kai su 50 ba shege, wai ma shi a kusa 50 ba shege ne. Babu wani na ga zanna. Ai, jama'a ka kai halbi da wani kuma kana ganin mutane wallahi. Ku zama da yawa, suna da yawa. Wallahi. Kai, ba su jaye ba. Da abu kai. Abu. Akwai mutane suka sannawa. Jama'a kun ga yadda aka fafata ko, sun ci kutumar ubansu, sun ragargaje su, sun kore su, sun hana su shigar musu gari. Wannan shine abin da kullum muke ta faɗa wa al'umma, kowa idan sa ya buɗe, kowa ya waras da idanunsa. Dan kana siyan shinkafan naira 1000, ka yi haƙuri ka siyi ta 500, naira 500 ka dinga tarawa. Alhaji ka siyi abin da zaka kare kanka. Self defense, ka siyi abin da zaka kare kanka, domin gwamnati ba za ta iya ba alaji. Ya kamata kowa ya ɗauki darasi daga waɗannan mutane na garin 'yar tasha da ke Anka local government a garin Zamfara state, kamar yadda su ma wasu 'yan vigilant matasa 'yan asalin local government ɗin Kankara a jihar Katsina suka dinga yi wancan satin. In ba ku manta ba mun kawo muku bidiyoyinsu, su ma haka suka dinga fita suna fafatawa da su, suka hana su ɗaukar musu ko mutum ɗaya, mutum 5 da suka kama suka kwaci kayan su kuma suka fatattake su. 'Yan Kankara kenan. Wa'annan su kuma gasu su ma daga 'yar tasha Anka local government a jihar Zamfara, su ma sun ɗauki wannan matakin. To ya kamata 'yan Borno, 'yan Sokoto, 'yan Kebbi, 'yan Katsina, kai 'yan ko'ina ma da wannan abubuwa suke faruwa na cin kashi da ake wa al'umma, kowa ya nemi abin da zai kare kansa jama'a. Wannan ita ce maganar gaskiya. Daga ƙarshe mune muku addu'a, ubangiji Allah ya ƙara tsare muku garuruwanku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara muku nasarori, ya ƙara ɗora ku akan waɗannan tsinannu 'yan ta'adda da suka addabi uban kowa a ƙasar Najeriya. Wallah, a taya ni yaɗa wannan bidiyon jama'a. Don Allah don annabi
idan yau ne farkon zuwan kwan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai like, muna godiya sosai.